أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'anmu barkanku da wannan rana ta Lahadi. Ya Allah, dukkanin wani rana da ke cikin wannan rana, ya Allah ka sada mu da shi, dukkanin wani sharrin da ke cikin wannan rana, ya Allah ka kare mu da shi. Jama'anmu in dai wannan shine farkon shigowanka wannan gidan namu na Al-Labib 08 TV. A yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga gabatar muku. A yi mana liking. Wannan si'irin da za mu ba ku yau, si'irin dafa'i mai ƙarfin gaske wanda ake ce ma back to sender. Ina wanda a ko da yaushe za ka gan irin wani abu yana tattare ma ido kamar igiya, wanda ake ce mai cobweb. Za ka ga yana tattare ma ido, ko kuma mutane suna ma promise and fail, ko kuma ba ka samu ci gaba a rayuwa ba. Dukkanin wani sihirin da ke jikinka, to idan ka yi amfani da wannan si'irin, duk wani mugun si'irin da ke jikinka zai warware. Kuma idan aiki baya yin aiki a jikinka, kana yin aiki bai aiki a jikinka, to idan ka yi wannan si'irin, in kana amfani da shi, duk wani aikin da in ka yi zai dinga tasiri a jikinka, zai dinga ɗauka yana picking. So, yanda ake aikata wannan si'irin shine kamar haka. Za a nemo alligator pepper. Za a nemo alligator pepper wanda ake ce masa citta mai 'ya'ya. Sannan sai a nemo allura, ƙwara tara. Za a nemo ƙwara tara, guda tara, allura na ɗinkin hannu, guda tara. Sannan sai a samo gishiri, kar ya ɗan yi yawa, za a ɗan samo gishiri kaɗan, da farin sabulu ko Ghana soap, ya dai zamanto farin sabulu, ba baƙin sabulu ake aikata wannan sirrin ba. So idan an daka wannan alligator pepper ɗin nan, sannan sai a sa mai gishiri, sai a sa mai farin sabulu. In an sa mai, sai a yi mixing nasu gabaki ɗaya. Idan an haɗa su, an cakuɗa su, sannan sai a kwashe shi a zuba cikin wani container fari. Sannan sai a ɗauko alluran nan, ƙwara tara ɗin nan, sai a coccokka a ciki. Sai a bar wannan aiki har tsawon, a ranar da in aka yi shi ba za a yi amfani da shi ba, sai washe gari za a fara wanka da shi. Lokacin da ake wanka da wannan si'irin, ƙarfe 9 na safe ko ƙarfe 9 na dare. Lokacin da ake aiwatar da wannan, ake wanka da wannan si'irin kenan. Ba a wanka da shi wani lokaci sai wannan lokacin guda biyu. Yana da tasiri sosai, yana da ƙarfi sosai. Idan ana dinga aiwatar da wannan si'irin, duk wani abun da in ka samu na sadaka, a dinga ma yara ƙananu sadaka sosai. Bijahi Sayyid Sallallahu Alaihi Wasallam, yana da ƙarfi sosai. A wannan lokacin muka kawo muku wannan ƙarshen si'irin namu. Allah ya sa mu dace. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.